yana da a can. Zardarar da shigo garin nan. Bayan ya raba kuɗi, dubu goma. Ya zo yana raba masara buhu 5. Ai wannan da Allah shi da ai wannan da ya kai ta. A lokacin nan da ya zo an gomu. Dubu 5 yana ba kuma. To ni an gomu da ya zo buhun masara 10 sun zaune raba. Kowane gida. A lokacin da buhu 5. Kowane gida sai da babu. Kaga ya ba Ibrahim Chel buhu 5. Ya ba Abdullahi Sango buhu 5. Ina abin da ya anguwa mu kadai shekaran jiya. Sadauna ya zo ya tara mutanen anguwa mu da mai anguwa. Ya ce duk kowane gida a lissafi mutum nawa ya ce. Aka yi lissafi Sadauna ya ɗauko buhu 5 na masara da 10,000. To kaga wannan ko shugaban kasa bai sai wannan. Funka! Sardauna buhu 5 ya raba na shinkafa. Iko Allah. Ai Sardauna ya kai da. Kai! Wallahi ya kai da. Buhu 5 ya raba. Amma ka sa abin da bata mare. A'a. Abdullahi Zango shi da aka bashi dashi. Da shi da Ibrahim Kes. Ai sun kada sun buga su muka. Allah sarki. Wallahi ai. Allah sarki ka gani ko? Kai. Tsani. Na ba jira. Kai haba. Kai. Yi mata salama mana kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baiwar Allah. In ba za ki damu ba ina ganin so nake. Kana so ko ina so? Da na ji kuna gardama, ku ba abokanai ba ne. Abokanai ne mu. Abokanai ne. Abokanai ne mu. Amma a kanki, kowa zai bai fishe shi ne. A kanki baran-baran. To yanzu dai kun ga ƙanina nake jira, in mai son magana da ni ya biyo ni anguwa. Ina ke na angoku? Anguwan Hausawa kusa da gidan su Sango. A to ai, welcome. Na sani. An shi sangon da kike gani abokina ne. An tana dawo. An dawo. Kun kama ga ma ƙanina ma ya dawo nan. Ya dogon kara. Karki ni komai. Dogon kara zai zo. Mala kalla ne zo. Nani? Ina mala kalla ne zo. Ina. Mala kalla ne zo. Dogon kara ne zai zo. Kai. Kai ana. Na.